Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qur'a Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi za mu nuna yanda ake yin P2P a MEXC, siya da sayarwa na USDT. So kamar da kuka sani da MEXC ba sa yin P2P ko kuma ba sa amfani da naira wajen P2P ɗinsu. To yanzu idan kana da token a MEXC baka buƙatar ka kai shi wata exchange domin sayarwa. So ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ga yanda ake yi. So kamar yadda kuka sani da muna yin P2P a Bybit, Bitget da kuma Get.io. So MEXC ita ma yanzu ta shiga sau. Ku yi sharing domin wasu masu amfana. Farko za mu fara shiga cikin MEXC ɗinmu. Wannan shine pejin farko. So kun ga nan wajen da aka rubuta mo ɗin nan za ku taɓa. Sai ku ɗan sako ƙasa, daga saman nan kun ga ƙarƙashin asset kun ga P2P sai ku taɓa wajen. So kamar yadda kuke gani wannan muna ƙarƙashin bayin ne. So kun ga buy kun ga sell nan sama. Sannan abinda muke so mu siya din kun ga a USDT yake. Idan kun taba wajen za ku ga akwai kana iya sayan BTC, Ethereum ko kuma USDC. So za ku bar shi a USDT haka. Sannan mode payment namu naira ne. So idan muka zo nan za mu gani wannan masu sayarwan ne. Watakila merchant ne, watakila normal waɗanda ba merchant bane. So abinda za ku duba farko za ku ga in yi mutum yana online za ku gan shi da ɗigon kore. Wannan na farkon baya online. Sannan na biyun nan yana online. Wannan na ukun nan baya online. Wannan ma baya online. To haka shine ake ganewa. Sannan abu na gaba shine da muka ce ana duba shine yawan order da mutum yayi. So kun ga wannan order 19 yayi, sai kuma percentage of completion yana da 100%. So order ta yi kaɗan ba za mu yi trading da shi ba. Sannan kuma sai limit nashi daga 5,000 zuwa 9,000 wannan na farkon. Wannan shi kuma daga 5,000 zuwa 50,000 kun gani ko? Shi kuma yayi order 8 yana da 100%. So wannan a takaice dan karamin bayani kenan. Kafin kai trading kana buƙatar kafin kai P2P kana buƙatar kai adin account naka. So ni ma ban yi adin ba, zan nuna muku yadda ake. Farko za ku taɓa ɗigo uku hannun dama sama. Za ku gani inda aka sa user center. Sai ku sauko ƙasa kun ga payment method, sai ku shiga wajen, sai ku taɓa wajen add payment methods. So nan wajen ku fiat ku bar shi a naira, payment method sai ku zaɓa. So abinda ake nufi da bank transfer na farkon nan yana nufin kowane nau'in banki na ciki, amma kana iya sa specific bankin ka ko OP ko PAMPay ko Kuda ko waye da sauransu. Hikimar sa bank transfer shine saboda yawancin tradodi da shi suke amfani. Misali zan zaɓa bank transfer. Ya kawo sunana, lalle bankin ya kasance yana dauke da wannan sunan Abdurrahman Usman, amma ya rufe min sunana na tsakiya. Sunana Abdurrahman Ali Usman ne. So ko baka sa na tsakiyan ba baka da matsala. Nan kuma account number ne na banki na. Zan yi amfani da OPN ina. Sannan nan kuma sunan bankin ne OP. Nan kuma bank account opening branch optional ne, ba dole bane, amma in ka ga dama kana iya sa jaka ko kuma ka sa online. Kun gane ko? So sai ka zo ka taba wajen add din nan. Wannan IBAN shi ma optional ne, ba ka cike ba. So za ku taba wajen add din nan. Yanzu an tura min verification a Google Authenticator. Na saita Google Authenticator a wannan abin. Ma'ana zan je Google Authenticator na dauko verification code na MEXC. Zan sa wannan verification code da na dauko, na taba yes din nan. Kun gani added successfully. So zan yi adin kuma a wajen payment method in sa OP. Ya zama zan ƙara wani adin kenan. Zan sa OP. Shi din wannan bankin da zan sa in sa OP saboda in naje zan yi trading ya kasance trading nan in OP yake amfani da shi specific ina ciki. Ina fata kun gane. Kun ga nan kawai iya sunan account number da sauransu. To zan taba add, zan ƙara zuwa na verifying nashi. So wannan a takaice kenan na bude bankuna guda biyu, na yi adin bankuna guda biyu. Ɗaya specific bank ne OP, ɗaya kuma bank transfer, amma za ku ga duk banki ɗaya ne. So wannan haka nake yi yawanci saboda ya kasance idan merchant din ya saka specific bank OP ne ina ciki, in ma bank transfer ya sa ina ciki. So sai ku yi bayan kun yi adin banki.
so kuna iya adin din ɗaya ba lalle sai biyu yanda ne ba. So yanzu abin da ya kamata ku yi na gaba, ku sa amount, filter ne, ku sa amount na adadin kuɗin da kuke so ku sa, kar ku yi ta sacin. So nan wajen misali ina so zan sa 9,000 ko kuma zan sa 7,000. Kun ga nayi sacin, so duk wanda za a bani wanda yake cikin 7,000 ne. So abu na gaba, za ku iya taɓa wajen filter ɗin nan domin ku cire duk wanda ba ku buƙata. Kun gane filter shine kamar tankaɗa, kamar ka tankaɗe wanda yake baya ciki, wanda baka so, ka zaɓi iya irin wanda ke so. Na farko types, show tradable only, wannan kuma traded before, nan kuma following merchant. So wannan ina iya kyale shi. Sai payment method, all ko bank transfer ko OP ko banki, shi ma ina iya barin shi a all. Sannan nan refresh ad, manual refresh, zan sa shi after 20 seconds ya mun refreshin da kanshi. So nan wajen iya features ɗin da suke a filter ɗin suke na. Kun gane ko? Okay. So nan wajen zan iya tikin show tradable only, wanda zan iya kasuwanci da shi, wannan na farkon. So zan yi confirming haka domin na gani. Kun ga yana sacin zai to min ya bani wayannan tradable a nan. Abin da suke nufi shine waɗanda suke online, kowace kasuwa, kowane irin exchange da irin nasu abin. Kun gane ko? Yanzu wannan na farkon ba zan yi da shi ba gaskiya, saboda order 19 yayi ya mun kaɗan. So zan taho sai na ga mai order da yawa. Wannan zuci ne ɗin nan yayi 124, duk ya fi su. Kun san kasuwar bata daɗe ba za mu ga irin 100 kaza ɗin nan ba. Kun gane? To dole zan zo yanzu in yi da wanda yake wannan zuci ne ya fi min. Zan taɓa bai, kuma kun ga OP ne bank method ɗin shi. So zan taɓa bai ƙarƙashin sa. Zan saka 7,000. Kun ga ya bani adadin dalar da zan siya shine $4.36. So kuma OP ne bankin sa. To nan wajen sai ku yi tikin wannan box din I have read and agree, sai ku taba buy USDT. Ma'ana kun karanta agreement nasu, term and conditions nasu. Yanzu nan wajen sun bani account number na shi wannan trader nasu, sannan sun ce please make the payment before the countdown ends, otherwise the system will automatically cancel the order. Lalle sai na biya kuɗi cikin wannan lokacin shine minti 15. Sannan nan sun ce in yi confirming information din yayi daidai, cewa zan sa 7,000 ne, kuma ga kuɗin da yake sayarwa 1,605, sannan kowace dala 4.36 na yadda. So sai nan wajen suka ce in yi confirming akan number nashi, shi ma daidai na yadda. Sai nan suka ce cannot communicate directly with the seller here, you can communicate. Nan wajen da suke nuna min zan iya shiga in yi sako da shi wanda zai siyar min. Sannan sai abu na ƙarshe, idan na gama sai na taɓa na gama lallai ka manta. So wannan sune a takaice abin da zan fara yi. Zan kwafa account number ɗin shi, ga sunan nan Abdulsamad Adebowale Adebo. Okay, so sai mu je mu tura masa kuɗi. Ga 7,000 ne. To za mu yi screenshot na receipt din, saboda za mu je mu saka mi a wajen chatting, mu nuna mi mun biya kuɗin kenan. Kun ga abin da na gaya muku na adin account number sau biyu da nayi, saboda shi wannan trader OP ne account din shi. Kun gane ko? So ba bank transfer ya sa ba. So dan haka inda na saka iya bank transfer ba zan gan shi a wajen ba. So nan zan taba transfer completed. So za a tabbatar na biya, sai ne confirming. So yanzu wannan za mu jira ya saki. Kun gane ko? Amma zan zo nan wajen sakon nan, sai in tura mai telan nan. Ganan na gaya mai na biya. So zan iya taɓa wajen plus ɗin nan domin in sami hoto. Kun ga nan wajen hoto na bin nan, sai in sami hoton wannan screenshot da na yanzu na tela kenan. Kun gane.
So yanzu wannan muna jira, kamar yadda na gaya muku a baya ma din nake ta yi cewa idan za ka yi trading yawanci ka zo ka duba saƙon da shi merchant ko mai siyarwa seller ɗin ya faɗa. Kun ga ya ce make payment and drop your receipt, ka biya kuɗi ka sa mai receipt. Kun sai aka ce, sai ya ce kuma kindly leave a positive after the transaction, in masa review mai kyau, sannan ga lambar wayar sanan idan ma da wani saɓani. So yanzu dai a takaice za mu iya yin baya domin mu jira, ko kuma zan nuna muku inda za ku shiga wajen order. Sannan abin da na manta in faɗa muku shine lokacin kowane merchant ko kuma kowane seller akwai lokacin da yake ɗauka. Yanzu misali idan na taɓa na farkon nan, lokacin trade ɗin shi zai bayyana, zai nuna min lokacin da yake ɗauka ya kammala trade. Kun gane? So daga ƙasan nan kun gani payment time limit, kun ga 15 minutes, na manta in nuna muku wannan. So idan kaga mintunan suna da yawa kamar 30 minutes ko 1 hour, kana iya kyalewa ka je ka nemo mai 15 minutes. So yanzu zan koma in nuna muku wajen da muke duba order. So still zaka ƙara koma nan ɗigo uku hannun dama sama, kun ga na farkon nan orders, so nan zaka taba, nan ne zaka ga order ka wadda ka yanzu. Kun ga yanzu har yanzu shi wannan bai saki ba, muna jiran confirmation. So idan ya saki za ku gani anan wajen ya nuna, ina fata kun gane. Yawwa kun ga yanzu ya saki, gashi ya rubuta completed, ma'ana ya saki kenan. Okay, yanzu tunda ya yi completing, kuna iya yin baya, in ku ga dama kuma kuna iya masa review domin ku taimaka masa. So yanzu zan yi baya domin na je na ga wannan dalar da na siya. Okay, kun gani dala da ina 0.85 a spot. So yanzu na zo overview duka za ku gani ina da 5.21 har ita kenan. So yanzu zan nuna muku kuma yadda ake siyarwa. Okay, zan nuna muku yadda ake siyarwa, zan hada hagu da wancan dan sauran sai in siyar da su gaba daya. Okay, gashi ma 5.2 yanzu. So abinda zan nuna muku gaba shine ba za ka iya yin P2P ba kai tsaye, dole sai ka yi transfer din shi daga spot wallet din nan zuwa Fiat wallet. Fiat wallet din nan shine kamar fund wallet a wani exchange din. So ya za ku yi yanzu, ku taba wajen transfer din nan. So kun ga yana spot, kasa yana futures, sai ka taba wajen futures din, sai ka zaɓi Fiat, sai ku taba all, ma'ana duka USDT din, sai ku taba transfer. So USDT da yake kan spot 1.8 wani abu ne. So duka yanzu na haɗe shi akan Fiat. So idan kuna so ku tabbatar in kuka taba wajen spot za ku ga ban da komai, in kuka zo taba wajen sama wajen Fiat za ku ga 5.19. so duka suna Fiat. So abinda za ku yanzu sai ku koma wajen P2P ɗinku, sai ku P2P na siyarwa kenan. So nan yanzu sai ku taɓa wajen sell ɗin nan, tunda yanzu siyarwa zamu, sai mu taɓa ɓangaren sell. To za mu iya sa amount a nan. So amount ɗin muna iya sa 7,000, tunda ya fi 7,000 amma za mu sa 7,000 tunda akwai sauran waccan dalar. So yanzu zai yi searching ya kawo mana wanda suke trading wannan amount ɗin namu. Yawa yanzu kamar yadda kuke gani wannan na saman ya fi farashi, kun sani normal dama na sama ya fi farashi, kana yin ƙasa yana raguwa. So in ka duba za ku gani wanda yake online daga gefen shi za ku ga green, kamar dai na saman nan shi ya yi trade 140. So tunda ba a daɗe ba, so wannan ya kamata a yi da shi. Sannan bank transfer nashi bank method nashi akwai bank transfer, akwai OP, akwai PAMPI. So wannan duka ina ciki. Sannan daga 5,000 zuwa miliyan 20. So wannan zan yi trade da shi. So zan yi refresh in yana nan har yanzu, sai na taba kanshi wannan na farkon da shi zan yi trade. So in na taba kanshi zai bude min nan, to zan taba all tunda ina da balance 5.19 USDT. Zan taba all duka zan siyar shine kama 8,159 ba caji. So in na amince kawai zan yi tikin wannan box din cewa I have read and agree to Mexi P2P service agreement. So wannan bankin da zai samun kenan OP dina. So din na yadda da wannan, so kawai zan taba sell USDT. Yawwa yanzu muna jira, amma kun ga shi kudin time din da yake biya
minti 30 ne, amma dai still muna jira. So yanzu zan taɓa wajen saƙon nan domin in gani ko yana da saƙo. Kun gani abin da ya ce please drop your phone number to receive payment faster. Zan ajiye mai lambar waya. Sannan ya ce my payment can come from either wannan Oluwatoyin Akintunlese, ko dai ya biya da wannan account ɗin ko kuma business account ɗin shi Akintunlese Enterprises, ko kuma wani business account ɗin Lead VAT Iconic Success Ventures. So din na amince ga WhatsApp number ɗin shi. So yanzu kun ga ya ma ce ya biya kuɗin. Ina ban ma sa mai lambar waya ya ce ya biya. In ya biya to akwai buƙatar in yi confirming. So don haka zan ƙara taɓa wannan ɗigo uku. In taɓa ɗigo uku in je ɓangaren order. Amma sai na je na duba banki na. Kun gani suna cewa please confirm the receipt. Zan taɓa wajen. Okay, nan wajen warning ne kamfani yake yi, kar ka zo ka biya kai ko ka saki baka biya ba. Yanzu in naga kuɗin ne zan sa payment receipt. Yanzu zan je banki na in duba. Kun ga alert ya shigo ma, so zan yi confirming cewa kuɗin ya shigo. Kun ga kuɗin ya shigo 8,159 daga Akintunlese. To na tabbatar ya sa kuɗi. So yanzu zan zo in saka me, zan taɓa payment receipt. Na yi confirming cewa an biya ni a wannan account nawa. So tunda na sai ta Bolo Authenticator, zan je na ɗauko code domin na sanya musu ne confirming. So na sanya code ɗin nan. Yanzu sun ce transaction completed. So komai ya ƙare, na gama shi, na ƙare shi yanzu. So don haka wannan a takaice kenan yanda ake siye da sayarwa a Mexi. Kuma wannan hanyar kowace exchanger ma haka ake. Kowace exchanger da suke P2P, yanzu muna da exchangeoji 4 kwarara da za ka yi P2P, ko Mexi, ko Gate, ko Bybit, ko Bitget. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan muna fata zai taimaka muku domin ku yi abin nan daidai, ku duba order da ta dace, ku duba baya ko sela wanda ya dace ku yi kasuwanci da shi, sannan ku lura lalle ku duba account in an sa kuɗi kafin ku saki. Sai an jima, mun gode.